Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Arewa Golden TV. So kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyo namu, mun ce za mu nuna muku yadda za ku yi chatting da kowanne irin yare kuke so a duniya kuma cikin sauƙi ta hanyar wani application da kamfanin Google suka fitar da shi, wanda kuma yana da matuƙar amfani. Yanzu kai tsaye ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ku ga yadda wannan application yake da kuma yadda ake amfani da shi. So yanzu kai tsaye kowa ya ɗauko wayan shi. Idan ka ɗauko wayan ka shiga application mai suna Play Store, wanda kowa yana da shi a cikin wayan shi. Amma baka da shi ka ɗauko shi, wannan shine application ɗin. Gashi nan Play Store, sai ka shiga cikin shi haka. Kana shiga cikin Play Store, amma mai iPhone ne kai sai ka shiga dai iPhone wani ɗinka sai ka downloadin wannan application da wannan. Kai tsaye sai ka danna wajen searching kamar haka. Kana danna wajen searching sai ka rubuta Google Translate. Idan ka rubuta Google Translate kamar haka, Google Translate kamar dai haka zaka gan shi, sai ka danna akai. Kana danna kai tsaye zaka kawo kan shi applications da yawa ga sunan kala, amma to wanda muke so ka dauka yanzu mu shine wannan wanda muke amfani da shi, wanda ga can na riga na download din shi already. Zaka ga viewers din shi ga sunan akalla sun kai mutum miliyan 7 viewers din shi. Sai kuma anan din sa daga mutum ɗan shekara 3 ne, daga ɗan shekara 3 ne zuwa sama za su iya download din wannan application din. Sai kuma nan gun za ka ga gashi nan mutum miliyan 500 plus zuwa sama ne suka yi amfani da shi wannan application. Sai yanzu kai tsaye sai mu danna open din nan. Na danna nawa, bari ya bude. Kana bude shi za ka ga haka ya bude maka feji kamar haka. So ni da yake na dan gugguda shi, na dan yi translation din wasu abubuwa ga sunan, to za ku gani gashi nan. Yanzu kai tsaye kana zuwa, idan ka lura daga sama za ka gun da aka sa language gashi nan, ga English to Hausa, kaga nan gurin. So idan kana so kuma ka canza zuwa wani yaren, kawai kan za ka taba, kana taba wannan dan alamar ga ta nan, sai ka canza nan. Kana taba shi zai kawo wajen language na kowace ƙasa gashi nan a nan gurin, na kowace ƙasa. Sai ka ɗauko na ƙasar da kake so. Mu yanzu bari mu gwada ku gani. Gashi nan mun sa English to Hausa. Yanzu kai tsaye bari mu dawo baya mu gwada muku ku gani. Bari ku ga mu rubuta wani abu ga gun da ake sa test nan, sai ka taba akai nan gurin, gun da aka rubutu sai ka taba akai. Kana tabawa akai sai ka rubuta, bari ku ga yanzu how are you. Ka gani gashi ya fassara maka da zuwa Hausa, yace yaya kake, ya fassara maka zuwa Hausa. Kai tsaye sai mu dawo, sai mu ƙara cewa how can I help you. Ka gani ya zan iya taimaka maka, gashi ya fassara maka zuwa yarenka na Hausa. Kai tsaye zaka iya chatting da shi a kowanne yare. Idan kuma ka saka canza yare ne, yanzu mun sa English to Hausa, bari ka ga mu sa English zuwa wani yaren. Za mu sa English zuwa Hindi, Indiyanci kenan. Bari ka gani mu rubuta wani abu. How can I help you? Zaka isa ya karanta maka ma abu idan kana. Kun gani mun sa ya koma Turanci, ya koma Indiyanci, gashi anan ya koma Indiyanci abin da muka rubuta kamar haka. Yanzu kana zuwa in ka rubuta hello, how are you doing. Ka gani gashi nan ya fassara maka shi kai tsaye zuwa yaren Indiyanci. Sai ka dinga nan gurin kana so ka gani gashi, kuma zaka isa ya karanta maka abun. Ka gani hello aap kaise ja rahe hain. Ka ji maka Indiyancin, yace hello aap kaise ja rahe hain. Ka gani. So kai tsaye abin da aka dinga yi kenan. Idan kuma kana so ma ku yi magana ne da wani, ka je wata ƙasar ne baka jin yaren su,
kai kuma kana so ka dinga magana da su baka sanya za ka yi ba, shi ma in yana da wannan application ɗin a wayan shi za ku iya buɗe datan ku yi magana ta nan gurin, kai nan gurin gashi nan gurin ga nan conversations sai ka danna akai, kana danna akai yanzu kai tsaye zai baka nasa not connection is speech food, ka gani sai ka danna akai, kana danna so wannan yaren ba za su yi not connection for speech English to India. Bari mu canza yare. Sorry, ina gaggawa taɓawa ne. Na Spanish. Ga Spanish mun ɗauko. Ka gani? Yanzu za ka iya idan a wayan ka yi maka dai za ka gani zai buɗe wannan gurin alama na tsakiyar nan shi za ka taɓa wanda sai ka yi magana. Idan kai magana ita kuma za ta canza maka, za ta fassara maka daga nan ɗin, daga wannan abin da ka faɗa zuwa wannan yaren, ko kuma daga wannan yaren, ko kuma daga wannan yaren ɗin zuwa wannan, za ta fassara maka insha Allah. So kai tsaye sai abu na gaba shine idan kana so ka ɗauko abun a cikin wayanka ko kuma bidiyo a hoto za ka ɗauka na wani abu ko takarda ce aka turo maka da kake so ka yi kwafi ɗin rubutunta, ga kyamara nan inda aka sa kyamara ɗin nan, sai ka danna kyamara ɗin nan, kana dannawa akai yanzu kamar haka ita baka allow, sai kai allow kai tsaye sai ka shiga ta baka kamar haka. Yanzu misali a ce akwai takarda a kusa da ni, bari mu duba, yanzu a ce akwai rubutu a kusa da ni kamar haka, wurin ne akwai ɗan duhu, to amma dai idan kai za ka ga ya maka kai scanning ɗin nan, za ka ga ya ɗauko maka shi hoton wannan abun. Idan ya ɗauko maka to zai fassara maka shi ne kai tsaye zuwa yaren da kake so, kai select ɗin nan, ka gani gross semester, kun gani ya ɗauko min rubutun da ya ga zai iya ɗaukowa saboda duhu da nake, gashi nan gross semester, curso semestre, ka gani. So kai tsaye abin da aka yi kenan. Idan kuma hoton dama already yana cikin wayanka ne, idan ka taɓa kyamaran sai ka zo nan gurin da aka sa import ɗin nan gefe, a gefe gashi nan inda aka sa import, sai ka danna akai, kai tsaye zai baka dama ka je ka ɗauko hoton a cikin wayanka, hoton da kake so ka yi converting ɗin shi ya koma, bari mu yi haka, bari mu ɗauko hoto wanda yake za ka yi converting ɗin shi zuwa yaren da kake so. Misali wannan rubutun muke so za mu yi converting, kun gani ya ɗauki mana shi gaba ɗaya, sai ka danna akai, kana danna akai kai tsaye ka danna nan gun alamar ga ta nan, wata alama a nan gurin, sai ka taɓa ta, kana taɓa ta kai tsaye haka, ka gani ya ɗauko rubutun gaba ɗayan shi ya fassara maka shi zuwa yaren da kake so, kun gani ya fassara maka shi daga turanci zuwa ya yake da suna wanda yare maka sa ma zuwa Spanish, ka gani ga iya turancin nan a sama, daga turancin ya ƙare kuma nan kuma ga Spanish ɗin nan wannan a cikin koren rubutun nan, in Hausa ne ma za ka gani ya maida maka shi zuwa Hausa, ka gani ka ga rubutun nan ya maida maka shi zuwa Hausa, gashi duk za ka gani komai da komai. So wannan abin is very important, especially ko ɗalibai haka ko wani abu za ka iya karatu ba gane ba, za ka iya amfani da shi wajen translating na abubuwa. Kuma again za ka iya rubutu da shi kamar haka, ka gani na rubuta go a jikin nan da hannu, ka gani good morning, za ka iya rubuta how are you, ka gani going to
some way from way hakan duk zaka iya fa. Wannan abubuwa ne fa is simple fa, duk gasu nan zai nuna maka komai da komai is so simple wallahi. So gaskiya ina ba ku shawara ku yi amfani da wannan application domin yana da matukar amfani. Ka kuma da sunan shi gashi nan Google Translate aka yi amfani da shi a ko'ina kake so, ko inda ka shi akan wayanka yana a matsayin keyboard din kan wayarka. An ka so shi ka dinga amfani da shi kana aiki da shi yanda ya kamata. Da mun nuna maka yanda yake aiki a cikin abubuwanka. Bar ka gani kai tsaye mun tafi WhatsApp. So idan muka shiga WhatsApp mu dauka nan cewa muna so mu rubuta wani abu ne anan a status din nan. Muna rubuta a status din nan gurin. To bari ka ga yanzu wannan ba shine akai ba, yanzu zamu canza zuwa kan shi. Ka gani debut zamu canza zuwa kan shi. So bari ka gani kana kan shi yanzu a nan gurin. Idan ka kula za ka ga wata alama a tsakiyar nan da aka sa translate. Gashi nan gurin tsakiyar nan gurin da na taba gashi nan an sa alama wata G. Kana sa wannan G din za ka gashi nan ya baka alamar ga English a gefe, sorry ya kiwa mu dama, ga English a gefe da kuma shi yaren a Hausa. Za mu ce hello, bari ka gani how are you. Duk inda kai za ka ga ya baka alamar cewa gashi ne ya fassara maka shi. Mu saboda wata matsala ce mai bi ta wannan ba za na mana ba yanzu, amma da inda kai insha Allah za ka ga canza maka zuwa yaran da kake so. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin namu. Don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku mana liking, ku share zuwa ƴan uwanku domin su ma su amfana. Mun gode. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu.